من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يومنا السبر 20 يومنا لحدي ترى قوة 12 shekara ta 2021 miladiya domin ci gaba da karatunmu na Imam Muslim wanda malaminmu yake koya mana. yau muna darasi na 27. قال الإمام مسلم رحمه الله: حدثنا يحيى بن أيوب قال حدثنا ابن عليا قال حدثنا سعيد بن أبي أروبة عن قتادة قال: حدثنا من لقي الوفد الذين قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم من عبد القيس. قال سعيد: وذكر قتادة أبا نضرة عن أبي سعيد الخدري في حديثه هذا أن أناسا من عبد القيس قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: يا نبي الله، إنا حي من ربيعة وبيننا وبينك كفار مضر ولا نقدر عليك إلا في أشهر الحرم، فمرنا بأمر نأمر به من وراءنا وندخل به الجنة إذا نحن أخذنا به. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آمركم بأربع وأنهاكم عن أربع: اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، وصوموا رمضان، وأعطوا الخمس من الغنائم. وأنهاكم عن أربع: عن الدباء والحنتم والمزفة والنقير. قالوا: يا نبي الله، ما علمك بالنقير؟ قال: بلى، جزع تنقرونه فتنكزون فيه من القطيعاء. قال سعيد: أو قال من التمر، ثم تصبون فيكم، أو إن أحدكم ليضرب ابن أمه بالسيف. قال: وفي القوم رجل أصابته جراحة كذلك. قال: وكنت أخبأها حياء من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلت: ففيما نشرب يا رسول الله؟ قال: في أسقية الأدم التي يلاس على أفواهها. قالوا: يا رسول الله، إن أرضنا كثيرة الجرزان ولا تبقى بها أسقية الأدم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: وإن أكلتها الجرزان. قال: وقال نبي الله صلى الله عليه وسلم: لأشج عبد القيس: إن فيك لخصلتان يحبهما الله، الحلم والأنات. قال: حدثني يا شيخ محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. amfanin karanta shi muslim hadisi ɗaya a maimaita sau 5 sau 6 wanda yana garaje ba zai karu ba wani hadisin da ya maimaita shi akwai sababi maimaita shi da kuma dalili maimaita shi da kuma ilimin da za a karu a kai. wannan shi ne amfanin dauka littafin ka karanta, kuma hada ilimi hadisi a ce kaza manzan la ce wani ruwaya ce kaza, wani ruwaya ce a tara su daya, shi ke sa ka fahimci addinin Allah. dauka sinke daya bangare daya maka yi saba shi kai barna da yawa domin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cike da rahama da hikma wajen mu'amala ma bayan Allah. da za ku tuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga kafa abubuwa da shari'a musulunci ya hana da wanda ya kamata a daga masa kafa. muwatiya ta ce karatun aimun shi anan, muwatiya ta ce mun ma manzala mu baya
a cikin mu bayan cewa kar mu yi kukan kukan kera shine kukan da ake yi na lokacin jahiliya wanda narko ya zo a jisun cewa wanda ya wannan kukan bai tuba ba tashin kiyama za a sa masa darkikin darma a zuba masa saboda azaba ne irin wannan kukan da aka gaba mu bayan shi mu atiyar ta ce ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ba zan iya cika wannan mu bayan ba ku ji wannan magana fa an gaba yace ba zan iya ba saboda na yi alkawari da baba na ya mutu ko an mutu a lokacin jahiliya na gayyaci mutanen sun wannan kukan da gayyata ke bejo yin wannan kukan na gida alfahari ne wali in amma gidanka an mutu ba yi wannan kukan ba to kai mutum banza ne baka da asiri sauran kan mutu she iyalinka su gaggace unguwanni manya a za a zauna kuka ne wannan yi wannan hamsa wannan yi wannan hamsa wannan kukan kuma ina ba da tsoro da dare wani kuka ne da wani sauci ne kuka na mutuwa kuka ne firkita ake yi to gayyata ake yi wannan kukan aka zo aka yi wannan kukan za ta ramin wannan kukan kuma ta musulunta shi ta ce ya rasulallah ba zan iya cika alkawar ba wannan kuka na bi ni bashi shi manzo Allah ce to ki rike alkawarin in kin bi wannan bashi shi ki cika wali fahimci wannan yaren fa a ji a cika wannan alkawarin da aka yi inda ai mutuwa a je mu baya in wai su mutu waɗancan da ka masa alkawar ki je ki wannan kukan keran sai ki zo ki jaddada wannan mu baya a kan kallawa karatun nan bayan fa ba za annabi ne fa ganar ko ga abin da zo wajen Allah amma manzo Allah san da wa yake magana in ba haka za a bi ba za ta je ta yi sai ta rushe ma jinin baki daya je kiki wannan shi sadi sai shan tattara su yi na skirto ba a gane mai karatun ta bar shi iman za a laifirta kuma an je wannan kuka an dawo an ci gaba da jinin wannan shi ne rayuwan abin da yake akwai to wannan karatun da muke yanzu ga wafd ibn abdulkais na gaya maku mutanen ne wanda a bahrain suke babban kabila ce da suka zo wajen manzala sallallahu alaihi wasallam mafiyansu matasa ne akwai da ciyawa ciki to amma shi annan muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ta zama da su kwana 20 a masallaci sa suke sauka ya ba su ilimi da za su tafi shi gano cewa ba abin da zai sa su rike addini sha daina shan giya shi ya hana su duk sababin da zai sa su sha giya hana su duk sababin da zai sa su sha giya ya hana su shi ne kwarabai da randunan da ake sha giya ya ce kar su yi simi a ciki shi ne wani karatun da ake yayi yake cewa حدثنا يحيى نكمالا نعم حدثنا يحيى بن أيوب حدثنا يحيى ابن أيوب حدثنا ابن أولية قال حدثنا سعيد بن أبي أروب عن قتادة قال حدثنا مالكي وفد الذين قدموا على رسول صلى الله عليه وسلم عبد القيس كجالاي malama hadisi ba su yarda cewa man ko da ism mausul na akwai hankali a ciki amma waye shi wanda aka hadda shi waye da ku gyala buhari ko ina zai fito da sunan nan gaba kara sa'id ko zakara katada aba nadra gashi shine man daga baya ya fada ga wanda ake nufi annabi sayyid khudri fi hadisihi hada anna unasan min abdul qais jama'a ce ayre lokacin manzo Allah ya samu nasara larba sun sallama an gama bude makka
an samu nasara shi larabawan wanda Allah ya ba su ilimi ya Allah ya ba su hankali shi su shigo su zo da jama'ansu su zo su yi bayani cewa sun kawo kansu sun musulunta ba shayin fitina da su ba kadimun an da rasu sallallahu alaihi wasallam kagin lokaci karshe rayuwar manzala ne sauran ɗanka da manzala zai bar duniya shi na abinda iza gya a nasarullah wa fatuhu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja ko ta ina ba tare da wani tashi hankali ba wannan kuma zalika farlahu ce man yasha faqalu bayan sun gama zaman su shi cika ya nabi Allah ya rasulullah zam tafi amma inna hayy min rabi mu kabiran rabi ne wa bainana wa bainak kuffar mudar tsakanin bahrain zuwa madina akwai gari na mudar kafire ne sabagen kafir maki Allah sun sai mun musulunta in za mu wuce mu zo gunka za su yake mu to ya za a yi wala nakjir alayka ba za mu iya zuwa ba ila fi ashur hurum shi watanni hurmi ne Allah ne hana amma Quraysh da sauran kafirai suna mutunta wannan watannin dokokin suna mutunta waɗannan watannin dokokin an hana amma suna bin dokansa amma an hana cin mushe an kashe mutum a nan cikin gari an kashe juna an yi zuba da gina kan mushe tolo-tolo ba shi kenan ba amma muna musulunci waɗannan arnan suna kewa na dokan suna mutunta waɗannan abubuwan famurna bi amur ka hore mu umarni ka ba mu umarni al'amarin na amur bihi man wara'ana mu ma mun je shi mu isa da sako shi na ji ne kai shekara 100 baka kana karatun baka isa da sako ka fice kanka mai yi ko ku ne so kun je wajen karatu kuma ku isa da sako abin da karka yi dai karambana min da ku sani ba amma abin da kasar ka isa da shi addinin mu isa da shi ne da aiki da shi ya ce man wara'ana wanda suke bayan mu isa da sako amma muna so mu yi wannan ne wannan da kubi janna don wannan aiki sa ya zama sababi mu shiga aljanna wannan shi ne addini shi ne sababin shiga addini Allah ya sa ma cikin masu wannan niyan da wannan aiki idan nanu akhadna bihin da murki wannan da ka samu to mun yi shi muke sababai zama mana sababi shiga aljanna fa qara shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amurkum bi arba ina horon ku abuwa guda hudu wa anhaakum an arba na hana ku kuma abuwa guda hudu ibudullah ku bota Allah shi kade wala tushriku bihi shay'a shine miftah na kowane alheri duk makulle alheri duniya da lahira shine bota ma Allah shi kade duk adin da dan ada yake yin ya rike wannan makullin ya huta duniya da lahira shi kade ka bota masa to ka huta duk abin da zaka yi dai wata ran za ce ma dan lan yafe ma amma ba wannan kalman Allah ya saka yi shekara na binu wallahi wuta zaka kai shekara na binu kana bota ma Allah in dai ka hada Allah da wani to ba na ja a cikin su amma shine makullin alheri duk inda zaka yi karka kuskura ka hada Allah da wani da abin da ya shafi sha na Allah karka hada Allah da wani wa aqimus sala wa atuz zaka wa sumu ramadan ci abin za ku je ku yi kenan wa atu khums in kuma kun samu daman yin yaki ku turo da humsi min al-ganaimi a cikin abin da ya shafi ganima na fatan gane shi ce to wa an hakum an arba na hana ku arba an duba da hantama umuzaffat unakir kalu shi suka ce ya nabi Allah kai ba mutum kawai ne wannan ruwayan bai zo ba wani ruwayan ne a cikin Buhari ci kai ya Rasulullah kai baka zama kawai ba kana kira wasu abubuwan da mu mamaki baka san su ba
to menene ilimin da menene nakilin da kake so ka ce da me shi nakil na me shi ka gaya ma to ma ilimin ka bi nakil mene ake nufi nakil ne ya rasulullah suna mamaki ne ya ambaci abubuwan da shi baya kawai baya zama kawai shi manzo Allah ce bal ni na sani ko ban zama kawai ba na sani shine gizin ku tittire ne da kuke sinke kuke yanke shi a cikin itatuwa to tankuruna hashe ku ciro abin nan tutuwan da yake cikin ku kwabe shi a cikin izama kaman kuma abin nan izama kaman abin nan kamar turmi amma kamar randa ne na za a mai da shi kamar randa da murfi an cire shi a cikin sha goge shi sha yi masa murfi shi kenan ya ce haka ke yinsa inda an yanke ice a nan an yanke a nan sha kwakwar abin da yake ciki sha gyara shi sha yi masa murfi kamar yadda ake randa ne amma na ice kamar yadda ake akushi ga akushi kuma to sha ringa simi a ciki shi suka yi mamaki yadda manzo Allah ya fassara musu na fata an gane shine nakil yace gizin ku cittire dabino ne tankuruna kuke ciro abin da yake cikin fatakzifuna fihi she ku jefo min kutai ai dabino wani nau'i dabino ne baki kanana an zuba nau'i dabino na bido yana da sunaye guda 70 da wani a wajen kasashen laraba wannan dabino ne wanda shi aka yi mafiya ake simi da shi kananan baki in an zuba ciki an jike shi yanzu nan shi kaga ya zama simi shi ake kira menene kutai a ya ce in kun yi wannan kun kokkoshe ku zuba ruwa ciki kara sa'id shi sa'id ya ce au kara mina tamr ya ce dabino wani ruwan ya fito karara ya ce kutai a wani ruwan kuma ya bar kutai ya ce dabino kawai ya faɗa dabino kutai an shi ne dabino amma nau'i ne na dabino wanda ake simi da shi sun bayan kun zuba ciki da subu na fiye minal ma she ku zuba ruwa she zama simi in kun zama ruwa to she atta iza sakana galyanahu yayin da ya samu ya dan tsimi galyanahu ya dan samu tsimi yayi tsimi ya nusu to sharimtumuhu shi ku shashi bayan ya tashi ya abin na ciki ya yi tsimi sosai ya fumbura shi ku sha hatta ina ahadakum kun sha kuma sha waye daya daga cikinku la ya dirbu ibn ammihi bi sayf saboda ya bugu shedo kitakuba isari dan baffansa fice tashi ai giya ne ke kawo dole gima lokacin jahiliya yaran nan suke kashe junansa nan ba koyan bane daga yaro ya tar mota mai babur ya kashe dan wanka akan babur doki baburin ije sai su 15,000 bayan ya kashe shi ai banza ke ba giya ne waɗannan kazamen mutanen yan kawai nan wannan fasikai fagirin da suke kayuka suna sata mutane ba wani abu ke yi su kone mota su yi wani abu bilarazin kwaya ne ya sa rashin iman ya yawa ka gai mutum kamar turmi ba kyau gani dan iska tantiri ina fito da gini na zuba da gini ba ne da shi kuma wai su ringa kabbara wannan abun kazanta abun suran da suke ba kasan waje su doki bindiga barayi yan kwaya zalimai cikakken arna suna kabbara mai kuke ina ruwanku da Allah me hada ku da Allah babu Allah babu ku kazame mutanen mar albarka arna cikakken arna masu rushe addinin Allah wai har bindiga suke su ringa kabbara jama'a duniya su yi cewa wai su musulmi ne me hada ku da musulunci hawaye maulidi suke yi iskan gari kawai ike cewa
ya ce in kun sha giya ke nafa manzana nake fara wali cewa giya yake sha mutum ya gama sha doki takwai shayar dan wansa dan faffansa ta fi nan ga ka shaka bugu babu hankali me ba za ka yi ba ai wannan kwaya ne mar gurbi wannan sannan na je ziyara wannan sati na je ziyara hizba in kagin kwaraben giya kwaya dai haka ana sai shi 100,000 kwaraben giya da ake shigo da shi a nan Kano abinda hizba suke ya musu addu'a in kana gangiyan da ake tara nan Kano da an ki doka ne fa an kama shigo wurin a cike yake shan shigo da shi shan sha mutan kudun sun ki shan shigo da shi Kano she mun sha she mun lalace mota tirela guda za a kama gobe kuma za a shigo da shi so suke daura mai gini rubabun musulmi mu sha hankali mai lalace lakatun Qur'ani wala katu ajinin wala aikin sana'a mu zauna haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ke fada giya cewa sakamakon giya an sha zaka kashi dan faffanka ka tai da fitina kuma shi ne ke cewa hatta inna ahadakum aw inna ahadahum la yadrib ibn ammi bi sayf ban ya sha giya kawai fi kom a cikin mutanen da suka zo rajulun fiye mutum asabato jiraha shi ma ya samu ciwo wajen shan giya an tsare shi an yi legima an tsare shi na fama da ciwon kafa saboda bala'in shan giya yi to da ya ji wannan shi yana boye ma manzala kar manzala ya gani wannan ciwo don za a tambaya saboda giya kaga wannan shi ne giya ba abinci ba ne giya na abin nan ne ta yanzu yara za a gan yaro ya sha kunu abin nan ya sha abin da yake damu kenan abin da yake damu al'umma yanzu kenan ya ce wa kuntu ahba'un na boye ma manzala haya'an mi rasulna jin kunya manzala ya gane cewa giya ne yasa na sha wannan abu fa qultu fa fi ma nashrab she suka ce to mun ji ka hana mu sha simi to da me wace hanya za mu sha me kuma za mu sha ba za a kyale mu haka ba wani ka gani su sabai dajina da su ba za ce sun hannu kuma zo su saba masa ka hana mu sha wannan kuma mun saba da sha tun da ka hana mu me badil me sakamako wannan wurin ku gane karatun fa annabi na ake masa wannan tambaya sallallahu alaihi wasallam tun da an saba abu ana sha yanzu an hana mu to me sakamako saboda mun saba labbu da zam taba mu yi simi amma hana mu kwata-kwata ba zan yi hannuwa ba saboda dan adam fitra da Allah ya ce kara auren ya ce kara izinin bai ce aure ba ya fi akwai gangan jiki abuwa ci da sha da aure waɗannan da abuwan da shan ruwa a zuwa ce karku shan ruwa to irin akwai sabon da an saba rayuwa ba haram ba ne amma bai yi ajila haram abinda zai kai haram ce shara ya hana ta ce ya rasu ka ce kar mai simi saboda giya ya za mu yi gaya mana suna neman mafita wali da me za su sha simin shi na abincin su lokacin zafi da sanyi kuma ka ce kar mu sha ya za mu manzan Allah kuma mun saba sha da bayan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaya masu fakultu fa fi ma nashrab ya rasulullah kala fi askiya ya ce ku bar duk wuraren abubuwan da aka ce ku sha a ciki hanta abin da ake sarka da abin nan abin da fulani suke da gora ko da gora da sauran da aka ce ake simi kun ajiye shi to ku koma ku yi amfani da sarkan da an dinki bakinsa sarka wanda sarkan fatan da an dinki baki ana daura bakinsa da fata ana kwance shi shine adami fata ne nau'in fata nan aka jema shi to kuma ana kulle bakinsa a warware shi ya ce da shi za ku sha
ku yi simi a ciki shine askiya nau'i ne ku yi simin nau'in sarkan da aka yi da su allati yulasu alafuwa wanda ake kulle bakinsa an dinke bakinsa yulasu kar wani ce uku wali ba uku ba su yulasu wanda aka dinke bakinsa kuma na daure shi to shi an yi iska yana shiga ba zai abin nan ba ba zai kumbura ba yulas min afwahiha faqalu ya rasulullah ina ardina kasamu kathirati gilzan mun yi wannan kuma akwai namijin fara ya abin nan bera manya-manya suna nan soja yanzu ko littattafan da muka kwaso muka zo da su in ka gan shi ya kai haka baki fara namiji ya ce beraye manya-manya maza beran gida baki beran dinka koma mene ne ni ba san dinka koma mene wanda suke cikin gida yayi da masu cin da adawa to mazajin su shake kira wannan suna yace ai mun sha can to su suke cin bakin fatan su shiga ciki wannan da ka ce mu yi mai dinkin na to da mun daura bakin sauran waɗannan zai zo su ta ci sa na fata kuna gane zancen wanda suke fassara girzan cewa zago ne kuskure ne ba zago ba shi da alaka da zago mijin abin nan beran manya-manyan bakake maza su shi ake kira girzan su suke kwance wannan abu su jawo shi su shiga ciki su shi isa wala tabka biha askiya mun yi haka ya rasulullah to wannan za su ci fatan da bakin to abinda muka yi simi ba zai saura ba karewa zai yi fakara nabi sallallahu alaihi wasallam wa in akalataha girzan ku yi hankuri ko da beran za su ci wannan ku tasha da wannan karku canja kagan ilzami amma waɗannan ilzami ka san hukunci can amma ummi an daga ma ummi a tiya kafa ta ji ta yi kukanta a nan sun kawo uzuri manzan lalace ba za a karba wannan uzurin ba wali kuna gane hukunci wannan jama'a ne suka zo suka ce to nemo mana mafita ya ce mafitan shi ne a samu sarkar wanda an ninka bakinsa ana daurewa shekurin ga simi a ciki sun ce ai kuma wannan illansa wurin macan akwai beraye mazaje wanda suna cin bakin wannan abu su shiga ya ce ko da za su ci su shiga ku yi maneji haka kar ku canja saboda an kalli fasadin wannan ba za daga masu kafa ba wani haka rayuwa ke ta tafiya ya ce wa in aka lata gizan shi ne fa'ilin wa in aka lata gizan wa in aka lata gizan so uku bai ba su kofa ba ya ce ba za a yi ba to kowa yadda za a ba shi fatawa da kowa yadda halinsa yake wani in baka bude masa ba zai barna ba kyau wani kuma ka bude masa shi yadda tsaron Allah ba daya ba ne tsaron Allah ba daya ba ne kara nabi sallallahu alaihi wasallam an gama wannan karatun kenan girzan shine na ga maka mai yadda mana Muhammad ke so cewa beraye ne suke gida bakake amma lokacin zamu kwaso littafin su sun shiga ciki mun kawo su gida mu kusan mu gudu manyan kaji da dare suna shikace bol ake yi katu fasadi suke yi manyan to suna kasashen larabawa to su ko ne fata ne shi su cinye shi manzana sallallahu alaihi wasallam karan nabi shi ya ce li ashja abdukais daya daga cikin da ciyawan da suka raka matasa
shi ce inna fika lakslatain akwai halaye guda biyu kake tattare da shi yuhibbuhum Allah Allah yana son su alhilm shine hankali da juriya hilm anan hankali hankali shi hankali ba sai shi mawhiban daga Allah amma na neman sa ka je wajen jama'a in kana ga masu hankali ka kokoi da su ka zama juju da wawa kullum magana ka daban suke tasarruf ka daban yake kai maka ringa kokoi da masu hankali hankali abu ne wanda Allah ya yabe shi samawa ke ce al'aqlu khair mawahib duk abin da aka ba mutum fiyayyen abin da aka ba mutum shine hankali don hankali shi zai sa ka zama mutum wota da rashin hankali shi ke batar da mutane wala anat da jinkiri baya garaje wali in kaga mutum da nan a zubar da nan a tashi girgirgir to ba mutum ba ne komai a nisa ake nusuwa cikin dauka mataki nusuwa akan abubuwa yana da kyau sifofi ne wanda Allah yana sa Allah baya san in da kai garaje shi kai barnan so nawa zaka tumanci abu in kai garaje zaka yi barnan da baka taba yi ba kuma in kai ankura shi ka abun ba haka yake ba so nawa ko gidanka ne shi ka in ba kai sa ban zaka yi garaje zaka yi barnan da baka taba yi ba na taba je wani gari na ga namiji na kuka kamar mace aka yi waya saki matansa me ya faru shi ya saka ashe garaje yayi dan banza zai na kuka abin ya kuce masa ba garaje a cikin al'amari abubuwa shan bi shi sannu a nise amma kai garaje zaka yi nadama wani nadama zai maka fana ba to wannan darsin ya nuna cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya toshe kofofi abinda zai kai shan giya ya rufe shi baki daya daga baya ya ganye waɗannan abubuwan da ake simi da su da ya hana ne saboda wanda suka zo karshe rayuwarsa ne matasa ne in ba hana su ba za su da shi shagiya kuma sun shagiya sun lalace su kuma na al'umma halin da muke ciki yanzu inda matasa za su shiryu me ba za a yi a kasan ba muke da gwalagwalen matasa wali an zo ana musabaka ana haddace a jisa a nan wani danwa na abin nan dr shu'aibu ya zo ya yi daura na hadda a jisa a nan in ka zo nan ka san baiwan da an laima afirka da nigeria wata irin baiwa ne daban wallah akwai yarinya mai shekara 9 ta gama Qur'an tana rubutawa mai shekara 9 a nan kuma akwai matasa da matan kutub sittan na sun kusa su gama Buhari Muslim suna hada cewa ana faɗan makama wasa ne jiya da ka zo nan da yamma za a ga matasa in suna wasa da ajisan a Buhari zaka yi man sun hada ce shi sa'ar na ba za su daina kinmu ba kuma haka mata aure sun hada ce to da yanzu an samu nusuwa da ba irin bala'in na a samu nusuwa kasa me ba za a yi ba to an ki sake mu an ki kyale mu saboda abin da zai biyo baya waɗannan ma matasan gwalagunan matasan ƙur'ani ke na dubai da ƙur'ani ke wani wan babanmu ina yawan musulunta da mutane shi wani ya musulunta ya zo ya gan wa babanmu yana karanta ya ce wannan abin kananan nan ya kuke gane shi ne wai rubutun kenan ya ce ya kuke gane wannan ta yara da kake gan suka gan yaro sun haddace shi to wannan yaro da ya haddace Qur'ani ya haddace hadisi
me ba zai a duniya ba to ma za ka mu ba sai ga yaro ya gama wannan da me zai ci da me zai ta aure to nan wurin shi ga yaro ya shiga jeji kuma a wadannan matasan da suna da Qur'an suna da hadisi kuma suna da sana'an da za su iya samu ka gan yaro a nan Kano ya yi helicopter ya harhada ba haka turawa suka yi ba wanda ya Facebook ya zana faɗa kudin da yake da shi yaro mai shekara nawa ya fara shekara na da nawa yaran mu ba su yi waɗannan abubuwan ba to amma su yi ma wa zai taimake su wa zai madda hankali sha'anin su wa zai doke su mutane shine suna nan wallahi yan baiwa suna nan wali turani za ku yi a samu babban kwamiti da cijawa waɗannan 'yan baiwa na sun ce su kamar Kano a tara su a ji mai kukansu a ji mai suke so aka wakar lawa mai jo wannan su ji ma na kula da su shi ma wani baiwa ne a ji cewa na damuwa da su ya samu dace بسم الله مالا محمد قال حدثنا محمد بن المثنى وابن البشار قال حدثنا ابن أبي عدي عن سعيد عن قتادة قال حدثني غير واحد لقي ذاك الوفد وذكر أبا نضر عن أبي سعيد الخدري أن وفد عبد القيس لما قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثل حديث ابن علي غير أن فيه وتزيفون فيه من القطيعاء أو التمر والماء ولم يقل قال سعيد أو قال من التمر قال وحدثني ابن بكار البصري قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج وحول السند قال وحدثني محمد بن رافع واللفظ له قال حدثنا ينقر وسطه ولا في الدباء ولا في الحنتمة وعليكم بالموكا karatun daya ne amma lafzin ya bambanta zaka karo ina da kyau a fahimce shi don a tara karatun legimam da yan boko haram da legima yan shiya su basu da sahabai boko haram sun kafirta wasu sahabai yan shiya kuma sun kura kwaci baki daya ma an taba ma har gidan manzo Allah ta iyalinsu sun kafirta su ba za su taba abin kirki bai layyumar kiyama sun kura kwaci da yawa da wuya za su yi abin kirki wanda Allah ya yarda da su manzo Allah ya yarda da su Allah ya bada umarni iyafe masu igafarta masu ine masa addu'a kace wadannan sune arnan wace ajini zaka yi to wadannan hadisan tattara su a fito da natija shine ilimin duba abin da yake cewa ya ce حدثنا محمد بن بكار البصري قال حدثنا ابو عاصم عن ابن جريج شيخين يا سندي وحدثنا محمد بن رافع ولفظ له لفظ ina sai gaya ma karatun nan ba haka kawai bane kowane malamin da lafzin da yaji ya fada wani lafzin daban yake cewa قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا ابن جريج قال اخبرني ابو كزعان انا با ندرا shine wanda ake mangana cewa sayyid khudri ya bu an boye sunan kata da boye sunan sa can wa hasanan akhbarahuma su nadra da hasan su suka bashi labari ana ba sayyid khudri kawai ce hasan hadisin hasan wali suna ne nadra da hassan shi ce ana ba sai da kudur akhbara ana wafda abdukais na ce bahrain suke wallahi karshe rayuwar manzala akwai can wanda ba su musulunta ba maguzawa ne kuma shi manzala ya sa masa haraji shi ne manzan Allah ya sa masa haraji aka je aka kwaso haraji
aka shiga da asuba duke nafta hankali gwalagwalai lokaci suna da kudi shi sallah asuba masallaci ya cika an ji masu karbo zakan masu karbo harajin sun dawo abin nan ne maguzawa ne fa sa waliyin zaka kanta ji umirtu an ukatilan nasan nan karshe rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadannan maguzawan shi manzon Allah ya bai yake su ba ya ce ku bada haraji ku zauna shi sa yayin da sayyidina Umar ya ki karba haraji na maguzawa ce a yake su ya ce shi Abdurrahman bin Auf ya ce za su bada haraji kyale su ya ce ga dalili kina aka zo aka su ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sallah shege masallaci a cike an kasa wurin fashi a shan ji an kawo kudi shi manzan Allah ya ka azuba gwalagwale shi faffan sa Abbas ya ce ai manzan Allah ka mai alƙawarin na bin ku ba shi ya ce zo ka diba ya kwaso jaka gwal ne fa da zai daga shi ya kasa ya ce ya rasulullah ka daga mu ya ce shi ka rige ba zan daga ba kuma ba wanda zai taimake ka ina kallon ya ce dan adam da kudi aka shiga da shi nasa billahi zan wali ana ka raba dukiyar manzan ya shiga bashi da kubu a gidansa a duk dukiyar nan ba masallaci ya cika ba an ce sahabai an ce masumi ba ne a karon kallawa kuma ana zuwa masallaci maf'ul ajali an zo asuba ba kullu yake zuwa amma an ji kudi ya zo an zo dan adam aka raba ka ba su koyi shiga wanda ba sa zuwa sallah su ba amma sun zo ran nan ba ce da su sun yi laifi ba dukiya ne suna so talauci malam gaya ma Allah ya gyarbe ka da wata amarya tana son duniya kuma baka da shi wahada a gida ina ne ba za ka shiga ba wannan ligima ne yake sai ga duka canja wali dukiyan fa a legima ce ta she manzala ya raba su baki da ya tashi ya shigansa shi sa sahabai suna son manzala saboda shi mutum kirki ne bigar da nazar umarnin da Allah ya ce yi ana son sa saboda shi ya fi son su fiye da su kansu malam ike cewa shi suka ce abin nan ya nabi Allah ja'alana Allah fidaka Allah ya sanya ma daga cikin fidanka fansan da zaka yi ke tosa kenan sun ce to kai ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma za yuslihu lana min ashriba ka ci kar mu sha wannan kar ka sha mu sha wannan to da me za mu sha mu kuma mun saba sha suna neman mafita da me za mu sha kar la tashrabu fi nakir kar ku sha cikin abin nan kayan nakir abin nan randan nakir a ciki kar ku sha kazu ya nabi la ja'ala Allah fida'ak aw tadri ma nakir to ai kai ba kawai kake ba wayan can kara suka fita ce ai ya rasulullah baka san shi ba ya ce ni kuma ne na sani manzala bai tawa zuwa Bahrain ba amma shi da fassara musu ba yanda zaka zama shugaba ka zama baka da wani basira manzo Allah ne ya zabe shi to irin wadannan a ta yaren kawai ina jin sa yace ga yanda yake yace na san shi na'am na san gizi ne ku cittira kuke yanka daga ice yunkar wasu hashe ku doki to kwakwashe abin nan a cikin da kwakwashe waɗannan totuwan da yake ciki shi kuma da shi maranda a maranda na akushi me sunansa da hausa ba ku da shi akwai dai akushi shi da yana da bakin fada amma wannan kamar yadda ka san kalangu
kagan kalangu da yadda ake yi, kagan kalangu ana cire abu a ciki sha toshe nan abu da nan a sa, to shi sha abu da baki daya a yi murfinsa, kalangu da ake dan tabawa. na fata an gane. fakala la tashrabu fi naqir, shi suka ce wala dubba, manzan la ce kar ku yi dubba, wala fi kuntami wa alayki bi muka, ku lizimce sarkan da ake kulle baki, muka wanda ake kulle bakin, kalmar muka wanda ake kulle bakinsa, ba wanda bakinsa abu dai wanda za ku ringa kulle shi ne muka. na ba ta kuna gane karatun, bai ba su kofa ba. shi ne malaman usul suka samu babu saddi zari'a, shi simin ba haram ba ne, amma simin da zai sa ka koma kana sha kana buguwa ba shi. simin da zai sa, don simin an bar matasa sun yi simi zai zo shagiya, shi wannan simin ka zuba cikin waɗannan randan in ka rufe kamar yanzu ko lokacin zafi, gobe ka sha je ka je kamar zuma mai kyau, jibin ka sha to gatan ka sha an tare ka sai za ka yi ya zama giya, to sha ka hana simin don karka sha giya. shi sa malamu su ke cewa saddin zariya, abu asalin su halal ne, amma ba za ka yi barna. kamar yanzu matasa na an daura aure ya ki yin bikin, shi zuwa da babur ringa dauka yarinyar kana kallo, shi mata ciki ki yin bikin, ce matan kana mun ba za ka fito da ita ba, nemo gida ku tafi. wannan ya sha zaman lafiya. na'am. باب الدعاء إلى الشهادتين وشرائع الإسلام. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو قريب وإسحاق بن إبراهيم جميعا عن وكيء. قال أبو بكر حدثنا وكيع عن زكريا بن إسحاق قال حدثني يحيى بن عبد الله بن سيفي عن أبي معبد عن ابن عباس عن معاذ بن جبل قال أبو بكر ربما قال وكيء عن ابن عباس أن معاذا قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فادعوهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، فإنهم أطاعوا لذلك فعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوا لذلك فعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد في فقرائهم، فإنهم أطاعوا لذلك فإياك وكرائم أموالهم واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. daki ana a kyalishi daki ake bi da karatun buhari kuma mutum ya bi shi zai karu ya muslim wallahi Allah ya zabi al'umma malamai masu albarka. mu karatu mai kan gagara, wani na da muslim har ya mutu bai taba karanta safa biyu ba ya ji to karanta kuma alheri ne mejo musamman wannan sanyi ne, wani na kwance kabri kuma yana jira. annabawa da sun wuce suna kwance, sun fiye yin halitta ma suna kwance a kabri, lokacin Allah bai kai ba suna kwance. wani ya shekara 100, wani ya shekara kaza. annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shekara 1000 kenan da wani abu a kwance, lokacin Allah bai yi ba. haka za a nada ku da mu a zo a je can ba sai lokacin tashin ba. bacci duniya nawa ne, in ka daidai ka yi 60 da wani abu ka fara tashi kana ihu, ka zauna ihu 60-70 shi ka gan ka fara lankwasa, tafiya za ka yi. amma nan jejin za ka kwanta shekara 1000 ko juya ba za a yi ba abin da shi abin nan datan da zai kece kacin shi ne wani aikin shi taba ka kuma yana taba dan wanka zai taba ka.
ba lokacin zagi ba lokacin la'ana, lokacin addu'a ne da shawarwari mai kyau. da Allah wanda suke da hamsa salati da juma'a a ta yin addu'a Allah ubangiji ba mu zaman lafiya, Allah ya zabo mana mafi alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.